Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. 'Yan secondary school kashi na 3. Bayan sallar magariba ne, lokacin garin ya fara duhu. Sai Jamsi suka tafi inda suke bi suka faɗa musu. Kasancewar wajen ba shi da wahala kwatance. Na haka nan da nan sa gane wajen. Waya suka ɗauko tare kiransu. Hello uncle. Ga mu wajen da kuka faɗa. A can ɓangaren bash yake tambayar su. Ku da waye? Tsaye suka ba su amsa da mu kaɗai ne. Ai da mu kaɗai kuka ce mu zo to wallahi mu kaɗai ne. Ok, ku jira mu ga mana zuwa. Ai ba su fi mintuna 5 ba sai ga sun ƙaraso wajen. Yau kuma je ko? Ba shi ya faɗa yana mai kallon su. Rufi ce ta kalle sannan ta ce uncle, ina kuma za mu bayan nan? Kin ga, idan za ki ba mu matsala to ko ki koma. Ai da kin san ba za mu sai da ke ba. Ku fa Jamsi, wannan fa abin taimakon ku za mu yi. Idan ba za ki zo ba shi kenan. Suna gama faɗar haka suke gaba suka bar su a wajen, cike da tunanin karfa yaran nan su ɓata musu budget. Kebi, karfa yaran nan fa su watsa mana ƙasa ido, mu zo mu shiga uku. Dubi yadda muka ta ƙarƙare muka yi haɗa-haɗan nan. Ni ma abin da nake ta tunani kenan, amma na san Jamsi sarai za ta janyo hankalin Rufi. Ki dalla mu je, Papa na son hauka. Ai dai kin san ba za su cinye mu ba ko kuma sai da mu. Ha ba da Allah, ya zaki mana haka. Kina wani abu kamar wata 'yar ƙauye. Jamsi ce ta jawo ta. Haka dai ta dinga bata baki har sai da ta bi su. Cikin wani shago suka shiga. Ba laifi shago yana da girma, ga katifa wata babba a ciki. Sai wajen da aka tanada domin ajiye kaya. Yau bismillah ku zazzauna. Ruwa suka ba suka sha, sannan suka fara masa magana. Dama dai mun riga da mun faɗa muku matsala da kuka samu, to shine muka yanke hukunci. Dan mu ma nan da kuka muna da tamu matsalar. Matsalar kuwa ita ce gaskiya muna da buƙatar ƙulla ƙawance tsakaninmu da ku. Saboda mun ga alamar kuɗin wayu ne kuma kuna da aji a class. Au, wai dama haka saboda haka ka wahalar da kanku uncle. Ai da tun a school kuka faɗa mana. To me a cikin ƙawancen? Jamsu ta faɗa tana mai kallon Rufi. Ko ya kika ce bestina? Haka ne kam, wannan ai ba wani abun wahala ba ne. Yawa tun da kun fahimta. Don sai mu ɗan shakata, mu yi nishaɗi mu sha minti. Amma fa ya zama sirra a tsakaninmu. Daga mu babu wasu, kada mu sake mu ji a makaranta. Shikenan uncle, insha Allah ba za mu faɗa ma kowa ba, ko ya kika ce bestina? Da abin da suke nufi Jamsu ta fahimce su, saboda ita ma dama 'yar hannu ce, Ruby ce dai babu ruwanta. Da kwata-kwata ba ta fahimci inda suka dosa ba. Uncle Kebe ne nuna Jamsi yana faɗin matso nan. Aiko da sauri ta matsa kusa da shi, kamar dama jira take. Rungume ta yi ba tare jin kunyar Rufi ko bash ba, ya fara kisan ɗinta cikin wani irin salo don na ƙwarewa. Nan da nan ita ma ta fara mai mashi da matane. Sun dau lokaci a haka kafin suka saki junansu. Kallon su bash suka yi, da suke zaune har lokacin babu wanda ya motsa a tsakanin shi da Rufi. Kin ga Rufi, ki matsa kusa da shi yanzu. Yanzu fa kun riga ta kun zama friend ki da shi. Idan ba haka ba mu dai za mu ci gaba da jin da mu barku a baya wallahi. Nan ta ƙara kai wa bakin shi wata cafka. Aiko shi ma Uncle Kebe din ya ci gaba da tsan bakinta. Kana haka ya sa bashin matsuwa kusa da inda Rufi din take. Nan da nan shi ma ya haɗa bakin soje guda yana mai kisin nata. Sai da ita ba ta mai da martani sosai, saboda tsoron da ya kama ta. Sakamakon wannan shine karo na farko. Can jimawa, tafiya ta fara nisa ayatin Rufi din ta cakumo harshen Uncle Bash. Na ita ma ta ringa bashi wata iri gigitacciyar tsotsa. Jamsu kuwa tuni sun yi nisa, ni ce kawai suke ita da Uncle Kebe. Gaba ɗaya ya fita hayyacinsa, domin ya kama na hannunta sai famun yatsa su yake, yayin da ɗayan hannun shi ɗaya yake cikin zaninta, wanda tuni kwata ta gama jiƙiya da ruwan daɗi. Juya yatsunsa kawai yake yi cikin kwata ɗin nata. Sai rikici, hannu ta kai ta ma a cikin wandon shi, inda kulkin shi take ta fama motsi.
Babban burinta shine kawai ta ganta a waje. Zuke zub ɗin wannan ta yi. Haka kuwa sai ga jelar ta bayyana. Banda nishi babu abin da take. Sannan ta tattare, ta ɗaga, sannan ta lumata a cikin ruwan daɗi. Wani irin numfashi ya furzar, yana mai samun nutsuwar cikin hedikwata ɗinta. Gaba ɗayan sakin wani nishin daɗi suka ji kake haka da ya ci gaba da bata kwazo ba ji ba gani. Domin ya samu teku wanda iyo babu abin da yake, sai gurnani kawai kebi ke yi. Sa'an kulfresh ma an samu yadda ake so, domin gaba ɗaya hedikwata ɗin rufi ya jiƙe sharakaf. Kasancewar wannan shine karanta na farko, haka yasa sai faman wani irin ruwa yake bulbulowa. Shi dai zuba ido yayi, ganin yadda wajen yake ta numfashi, ga wani ruwa da yake ta fama malaluwa abinka da sabon hannu. Bakin shi ya kafa a kai, yayin da ɗayan hannun shi yake saman na shanunta sai faman mulmula yake cikin jin daɗi. Rufi kawai ihu take yi sakamakon jinta a wata sabuwar duniya da ba taɓa tsintar kanta a ciki ba. Ne shi take tana ihun daɗi. Umma, mama Antu ba ta da lafiya, za mu je mu duba ta. Allah sarki, Allah ubangiji ya ba ta lafiya. Gaskiya dai ya kamata ku je ku duba ta, saboda an ce ka gaida mai gaishe ka. Antun nan taku tana da kirki sosai. Bai fara nan da ta zo duba babanku, irin 19 ta arzikin ta kawo mana. Allah da ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin umma. Ai da cikin malaman ta fi kowa saukin kai. Ita babu ruwanta da dukan mutane. To ai dama irin waɗannan ai su ne malamai. Mutum ya huta wa rayuwar shi, amma ba wasu malaman ba. Mugunta fal cikin ransu ko kuma su bi su lalata wa yara tarbiyya. Sallamar da ta ne ya sa Umma ta yi shiru da magana take yi. Zama ta yi kusa da Umman tana faɗin. Kin faɗa wa Umman za mu dubiya? Ko kin manta ɗin? Na san halin ki sarai. To uwata, faɗa min ko sai kin tsiye ni sannan zan faɗa. Umma kin ji ta ko abin da take faɗa? Kuma dan Allah ba na girme ta ba, amma kalle da ta bi ta raina ni. A'a ni fa ba ruwa na da shiga shirkin ku. Mutum ya shiga tsakanin ku zo ku bashi kunya. Ku je can ku ƙarata. Dariya suka saka suna masu faɗin. Wallahi fa, yanzu za mu baki kunya Umma. Maman da ta ce shigo tana faɗin. Ku fa hanzarta ku tafi, ba na son ku yi dare. Kun zo kun tsaya wannan shiritar taku. Shiri'a suka yi, cike da zumuɗin ganin antan tasu. Zici take faɗin. Jidda, kina ganin sabuwar muminan da anta ce za ta haɗa da ita za ta iya jiyar da ni daɗi ko kamar anti? Kai sosai ma. Aikin san dole yadda anti take, ita ma haka za ta kasance. Ke dai mu je kawai. Ni wallahi burina na ji ni na kwance a cikin momina. Haka dai suka yi ta tattauna a kan hanya. Wannan karan ba su hau nafif ba. A ƙasa suka tafi saboda suna son su ɗan santa tsakaninsu. A cikin gina anti kuwa, wata ƙawarta ce irin ta mai zubin 'yan duniya. Tsayira take tana busa shisha. Kina ganin babies ɗin nan ko za su zo? Na ji shirin nasu ya yi yawa. Hajiyar ta faɗa bayan ta gama bawa sama hazo. Haba dai, ai tun da suka ce za su zo to lallai za su zo ɗin. Ke dai ki zuba ido ki gani. Da Salama suka shigo cikin gidan. Oyoyo an ta taimun sannan ta yi kisin ɗinsu dukkaninsu. Yayin da ta kai hannu kan nonon Jidda da ya fara fitowa sosai, tana mai faɗin. Dama yanzu muke maganar ku fa, kuma zuciyata take da tunaninku. Dariya suka yi suna masu gaidar da bakuwar antin. No baby, ba fa haka ake gaida momi ba. Zuwa za ku ita ma ku yi kisin ɗinta. Tashi suka yi ɗaya bayan ɗaya suka yi kisin ɗinta. Yayin da ta ma take mayar musu martanin kisin ɗin. Yawa Hajiya Turai, wannan ita ce yarinyar da nake faɗa miki. Antin ta faɗa tana mai nuna zi da ke kusa da ita a zaune. Kallanta Hajiya Turai ta yi kafin ta ce, ta sunan kin ji bebi na? A natsi, zidin ta ƙarasa wajenta, ta zauna. Rangumu ta yi sosai a cikin na mai faɗin. Ki saki jikinki da ni kin ji? Ina son kar ki ji wata kunya wajen yin wani abu a gabana. To anti, no. Ba na son kina ce min anti. Momi za ki ringa ce min as from today.
To, yanda ku tashi mu je mu ci abinci. Na san baby na tana jin yunwa ko? Adda ta faɗa tana mai kallon Jidda. Kallo irin na tsantsar sha'awarta. Kashe ido ita ma Jiddan tai tana mai faɗin, "Yes, mommy na." Tana nan tsaye har suka gama. Zuwa lokacin gaba ɗaya jikinta ya gama mutuwa. Babu abin da take bukata face ta ji abin da innata ta take ji har take wannan tsandara ihun. Ɗakin ta shiga ta kwanta cike da mutuwar jiki. Gaba ɗaya ta rasa me yake mata daɗi. Hannu ta cusa cikin wandonta. Ta kama kwakwalen hedikwata ɗinta cike da matsananciyar sha'awa. Gaskiya ni ma ina son in ji abin da ake ji. Amma kuma Lami ta taɓa faɗa min da zafi fa sosai. To kenan in na wannan ihun da take na zafi ne? Kuma dai an ce min da daɗi. Gaskiya ba na son zafi in dai da zafi. Haka dai ta yi ta surutun tana kwakwale hedikwata ɗinta. Da ta jike sharkaf da ruwan daɗi. Je ta yi mara ta kulle. Aiko ta fara ganin dishi-dishi. Ai kafin ka ce me, tunda ruwan daɗi ya gama malaluwa a cikinta. Ta ɗau wata kyarma. Yayin da jikinta yake wani irin karkarwa kamar wacce sanyi ya kama. Iyo ne su ce mata, aiko ta yi saurin toshe bakinta gudun kada innata ta jiyo ta. Lamota a cikin 'yar katifarta kamar an ji kabiri. Wani irin daɗi ta ji wanda ba taɓa jin irin shi ba a rayuwarta. Dama haka ake ji? Dama haka wannan kwakwalwar take da daɗi? Amma me yasa Lami ta taɓa ce min wai zafi? Ko kuma dai ƙatuwar abin nan ci take da zafi? Tunda wajen sawar ƙarami ne. Ta faɗa tana mai ɗan tura yatsata a cikin hedikwata ɗinta. To amma ya aka take ma iya shiga? Murai innata ta kira ta ne ya sa ta ƙarasa maganar da take tafa manya ita kaɗai. Kina ji na don tsabar wulaƙanci? Amma kika shiru? A ina ban ji ba ne. To na ji. Ihun me nake ji kina yi ina ban ɗaki? Ba ni ba ce ina ga sai dai ko a makwabta don ni ma na ji ihun. To ina aikin da ne muke yake? Na dawo tun ɗazu ina ta kiran ki ban ji ki ba. Da na ji ki shiru shine na aje. Amma dai aikin gauta ta mutu ko? Amma shine kika ƙi haɗa wutar. Kika shige ɗaki kamar wata amarya. To maza ki zo ki kunna wutan nan, malam yana jin yunwa. Ina tana gama faɗin haka ta shige ɗaki don saka kaya. Inna ki bar wuta ta mutu kin shige ɗaki kina ta jin daɗin ki abinki. Amma ni kina ta mun faɗa. Kamar ni ce na kashe wutar da kaina. Da wannan ɗan surutun da take tana yi tana haɗa wuta don wata ta daɗe da mutuwa. Inna ko ana ci ana ɗibar daɗi. Kan gado dai suka hau su duka hudun suka fara shashafa jikunan juna cike da matsananciyar sha'awa. Gaba ɗayansu cire kayan jikinsu suka yi. Anti ce kwance da gingine ta bude kafafunta. Jidda ta kawo baki sai faman saka harshenta take a cikin hedikwata ɗin anti. Antin na wani irin kuka tana faɗin daɗi. Tana faɗin my baby, I love you so much wash. Kar ki bari da daɗi. Daɗinki ya fi na kullum. Haka dai take ta faman tsandar iyo tana surutai. Baby you are so sweet. Banda ni babu abin da Hajiya Turai ke yi ita ma a ɓangarenta. Saboda yadda zidin take koga mata ɗan belinta. Yayin da wajen na shanunta take ta ɗan faman murza shi da hannunta. Tun daga bakin ƙofar falon ake za ka iya fara jiyo ihunsu da gurnaninsu. Hari da surutansu marasa amfani. Wanda ba mai iya gane abin da suke cewa. Ko kuma idan mutum zai tsiye su ya ce su maimaita abin da suke ce to ba za su iya ba. Muna nan muna jiran ku tun ɗazu. Amma shiru ko dai ba za ku zo ba ne. Kama nan wallahi yanzu za mu zo. Tana gama faɗar haka ta katsewar. Ƙanin rufi ta samu nasarar ƙarasuwa. Ki wai me yasa duk sanda za a haɗa abu da ke sai kin ɓata mutane rai? Yanzu tun ɗazu wajen awa guda kenan kika ce min kaki na wanka kawai zaki. Amma sai yanzu kika samu damar zuwa. Jamsi, ba za ki gane ba ne. Wallahi ina matuƙar jin tsoron harkar nan. Zufu ba mazan mu ba ne. Amma sai su yi mana wani abu kamar matansu. Yayin shekaran jiya da na koma gida sai da na kasa jikina. Saboda kar ummata ta gane tafiya ta canza. Gwara kawai mu faɗa musu idan auren mu za su yi. Kawai su fito a yi magana. Amma ni dai gaskiya ina jin tsoro. Ai fa sai ki yi sarkin tsoro. To bari ki ji in faɗa miki yanzu duniyar nan ta canza. Sai kin bayar kafin ke ma a baki. Ko kita ta tunanin sai aure ki ne baya tare da ya san kalar ɗanɗanon ki ba.
sannan da yake cewa wai kina jin tsoro. Wannan lamarin fa taimakekenuwa ce ake yi. Taimakekenuwa ne ake yi domin kowa yana da ta amara shi. Amma idan aka yi sai kiga sun fitar da su. Kin samu kin sarara iska. Naji. To yanzu idan kuma suka zo ba su aure mu ba. Sai mu ce wa mazacen da mu aura ta yaya muka rabu da budurcin mu. Sannan da yake magana da ti. Ni gaskiya ba ni wanda ta amara ta. Ai ban ce miki ina bukata ba. Kin ga malama. Yanzu duniya fa ta riga ta samu ci gaba. Ko da ki rasa budurkin cinki, za ki iya zuwa ɗinke miki. Ba shi kenan ba? An wuce wajen. Sannan magana da ci. Wace ce idan za ta yi biro take fama da ciwon mara? To bari ki ji in faɗa miki. Wannan karin ina mai tabbatar miki cewa idan za ki ciwon mara, idan za ki period, babu wannan wahala ta ciwon mara. Kalau za ki yi ki gama. Idan za ki wuce mu ce ki wuce. Kuma ba za ki wuce ba in sanar da bashi in gwada ya nemi wata. Ga mata nan da yawa. Wasu ma neman mazan suke su biya mazan su yi sannan su ƙara gaba. Amma ke kin samu a sauƙi shine za ki tsaya kina yi wa mutane iskanci. Haka dai James ya samar nasarar jin ra'ayinta. Haka suka tafi amma ba tare da zuciyar ta so ba. Zuciyar ta cike take da tsoron abin da zai biyo baya. Ni kam na ce Allah ya raba mu da sharrin mugayen ƙawaye. Amin. To jama'a, a yi haƙuri mu dakata a nan duba da lokaci. Sai a tara shiri na gaba don jin yadda za ta kai a cikin labarin da muke kawo muku mai suna 'yan secondary school. Wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku shirin tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zuwa wannan channel tamu sai ku danna mu subscribe sannan ku tauna alamar kamar sanarwa. Domin ya dinga sadda ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share na wannan bidiyon ka abokananku da ke wasu Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi ko rafi ko ba comment section kamar da littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.